Kai. Baba garin nan fa yayin fafa. Wai ba wata sita ne a wajen ka? Samu dan murza. Ba za a fasa ba ai. Gaskiya ne mutumi na. Kace za a samu kenan. Ko na samu guda biyu. Kai, ni kaina na san baka zuwa nurar bana. Ka san bayan da za in zo nan wajen. Ban samu mana abin tabawa ba. Kai mutumi na ji daɗi wallahi tallahi. Ma wallahi na sha wahalar sa. Wallahi na sani to ya za a yi ka san gari ba komai wallahi tallahi. Gaba ɗaya da tunanin abin nan na kwana. Ni to ya za a yi abokina. Wala dan mu san mu ashana. Ba wani cajin da ne na gaya ma ce. Wala abun na dai ma kamar sun kara mai siga ne nake gaya ma. Abokina kake tari ne sai ka ce ba a saba ba. Kai siga ne salamu. Assalamu alaikum. Kai ango. Ango kana nan? Yace ango ka sha kanshi. Mutum ne na garanta ba ta ne. Ango ka sha kanshi. Wallahi tallahi an cuce ni. Kamanya an je an aura min yarinya ba ta da tarbiya. Je in auro ta in kashe kuɗi na. Dariya ma kuke mun? Ya dauka aure a wani daɗi ne, ya dauka aure a wasu ne. Ba ya raba gaba ka shawara kake aure ba. Ku akan zan tafi gida ba? To wallahi a waje na kwana. A waje na kwana a kitchen na wuni yau. He yanzu ku ga fitowa ta kenan a kitchen na wuni. me yasa baka zo daki na ba? In zo dakin ka haushi kuma ta fito da safe tana min dariya saboda ta rena min wayo. Ni tunanin da nake kada in sake ta a zo a ce na yi sakin wuri. Wallahi mutum da ka san ya ci bulo anya baka ci kai ba kuwa. Ka san menene? Ni yanzu ina cikin bakin ciki ina cikin bacin rai. Dan Allah dan Annabi so nake ku bani shawara ku bani abin da zai faranta min rai in samu sauki. Kai na ji nake kamar ana kunna min. Ba wajina kai da baka saba shan komai ba kawai sai kuma a baka wani abu kace zaka sha lokaci daya. Ni dai kawai na ce maka ka bani dan Allah ka bani abin da zai faranta min rai yanzu ina cikin damuwa. Ku fa kuke mana wa'azi kuna cewa mu lalatattu ne mun bata rayuwar mu kuma ta yaya zamu baka abu ka zo ka sha. Ni dai yanzu na ce maka kai ba wannan magana. Zo. Yawwa abokina haba ni na san ka wallahi baka da matsala. Baya san ina ganin abu kai. Wallahi Allah ba shi kawai. Ana san ga abu kai na kunci. Yanzu me zaka bani in je in dan samu na sha ni da Allah. Sai wannan. Na rantsi da Allah kaka suke kai wasa da wannan. Kaga wannan ka rike ta hannu biyu. Yanzu wannan da na je ka wallahi wannan za ta iya ɗebe ma tunan abubuwan da kai suke damun kwakwalwanka wallahi zaka daina tunanin su har abada. Kana nufin yanzu kafin Shiga gida dai in je in kunna mata wuta yanda zan shiga kawai sosai. Kaga haka? Ka dinga kai ta hannan. Oke yanzu kana nufin ka ce Hannan za ka dinga kai ta. har cikin kwakwalwa ta Irin haka. ko? Akwai baki. Akwai baki. Ni din kenan kai ka san halina. Ka dinga dukan kanka. Akwai baki wallahi. Ai ni na san dai ina tare da ku ba zan shiga damuwa ba. Bari in ƙara. Allah in ka shanye ka dawo a ƙara ma.